Yabo da jinjina ga haziƙin namiji mai rabon kayan abinci. Gina masallatai da taimakon masu ƙananan ƙarfi. Bayar da jari, raba motoci da kuma babura. Tallafawa al'umman Maiduguri wanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya afka musu. Samarwa matasa ofa na aiki a matakin jiha da ma ƙasa baki ɗaya. Ni ma shaida ne a jihata Niger ya baiwa matasa tallafin naira 10,000 sama da mutum 500. Muna godiya ga mai son ci gaban al'ummar Najeriya, wato Alhaji Dauda Abdullahi Kahutu Rarara. Alhaji Dauda Abdullahi Kahutu Rarara, jan namijin zaki, gamji shasara, 1000 jiran mutum ɗaya, kan ɗaki sai 1000 ta taru. Mu da Dauda Kahutu Rarara sai san barka, yayi abin da waɗanda muka zaɓa ma ba su kwatanta irinsa ba. Ni ma a jihar Kano sai san barka, an yi gangamin taro na sama da mutum 500 wanda kowanne ya tafi da kyauta ta kuɗi a hannunsa. Baya da haka, titunan wanda suka daɗe da samun matsala wanda mutanen eriyoyinsu suna shan wahala kamar titin gandun sarki, Alhaji Dauda Abdullahi Kahutu Rarara baya iya bacci ko rintsawa sai da ya tabbatar da kowace hanya ta biyu cikin salama. Asibitoci, kaɓakin ayyuka kuwa wannan ba sai na ce komai ba. Al'ummar jihar Kano da ma al'ummar duniya baki ɗaya shida ne. Lardin da Yarwain, Andero Karakun Buye, Shaul Kasalai, Bujiso, Samzina, ma'ana ya raba mana kayan abinci da sabulun wanka da kuma tabarmai shimfiɗawa a garinmu na Maiduguri. Ni shaida ne, Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya raba mana taki domin inganta nomanmu a jihata. Ni ma'aikaciyar asibiti ce. A asibitin da nake aiki, Rarara ya kawo mana tallafin magunguna. Wannan saƙo ne daga tatin ta ƙasa, reshen jihar Kano da jihar Niger, ƙarƙashin jagorancin wato Muhammad Adam da kuma 50 mai kalangu.